Assalamu alaikum masoyanmu. Idan wannan shine farkon shigowar ka wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To, barkanmu da dawowa. Ita dai wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Rabi'a Buzuwa. Rabi'a Buzuwa ta kasance kyakkyawar mace. Ga kyau, ga tsayi, ga kyawun idanuwa, ga kyawun labba da dai sauransu. Rabi'a Buzuwa babu wani abu wanda za ka kalla a jikinta ka iya kushe shi ko na ce ka kushe shi, sabida mace ce nan wadda take kyakkyawa, wadda duk wani namiji idan ya same ta a matsayin mata ya riga da ya gama dacewa. Sabida daman burin namiji shine ya samu kyakkyawar mace wadda take mai riƙon addini da kuma biyayya kamar yadda addini ya tanada. Ita dai Rabi'a Buzuwa ta kasance haifaffiyar garin Nijar, wadda kaf cikin Nijar babu kyakkyawar mace kamar ta. Yadda wasu 'yan Najeriya suke cewa a'a 'yan Najeriya ce, wasu kuma suna cewa a'a 'yan Nijar ce. To koma dai 'yar ina ce dai za mu yi kutse da bincike mu gano muku 'yar ina ce nan ba da daɗewa ba. Mu dai muna so ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka tabbata ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. To, barkanmu da dawowa wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu dai haka na kutsa na gano muku cewar Rabi'a Buzuwa ta kasance haifaffiyar Nijar. To amma sakamakon rabin rayuwanta tana yi ne a ƙasar Najeriya, shi yasa wasu suke ganin kamar 'yan Najeriya ce. Wasu ma 'yan Najeriya suna ɗauka ba 'yar nan ba ma 'yan Nijar ɗin ba ce ba, saboda wasu suna cewa wannan tabbas Balarabiya ce, kuma ba haka bane ba. Kawai halitta ce da Ubangiji ya mata mai kyau. Wannan haifaffiyar Nijar ce Rabi'a Buzuwa. Wannan shine cikakken labari akan Rabi'a Buzuwa. Saboda haka muna so dan Allah duk wani masoyinmu ya shiga ya yi mana subscribing a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Nura PA domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoyanmu, muna alfahari da ku.